dan Allah da annabi karkashi kai hakuri zan ga maka gaskiya. Bawan Allah babu Habiba a gidan nan. Me littafi ya ce? Littafi ya ce duk wanda za a yi wa ritaya idan zai bada cin hanci mai gwadi za a bar shi. An ba don masifan corona nan ba da ko ina a rufe. Da kin bar garin nan ko na kwana biyu kafin ki dawo. Ku yi bincike ku gano su waye suke aikata irin wannan ta'asar. Yo, matsala ta da ɗan siyasa butulci yayin da yake yakin neman zaɓe izinin talakawa yake nema domin su dangwala masa kuri'a. Lungu da sako zai shiga yana tallata kansa amma da zaran ya hau kan kujera sai ya fara ɓoye kansa domin gudun koken talakawa. Zancen banza zancen wofi. Talakawa suna zaɓen mu ne domin mu cika musu burukansu kuma muna iya ƙoƙarin mu akan haka.